Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki ina godiya. Ina godiya sarki. Allah saka da alheri. Ubangiji Allah kama maka. Ubangiji Allah shi kama maka. Sarki na gode. Wallahi baka taba gani na sarki na kire ka kai runguman da hannu biyu. Wallahi ni ma tsakani da Allah ni ɗauke ka. Wa ni ɗauke ka, uba ni ɗauke ka, ɗan uwa. Allah shi biya sheka. Sarki kayi min abin da ban zan taɓa manciya ba. Na gode. Wallahi na gode. Allah saka da alheri. Allah shi biya. Na gode sarki. Gidana yanzu da dama. Wallahi da dama. Wallahi. Waɗancan 'yan gida su kuma Nijar sun sha mini kai. Kishi uwa ta yi ɓanna ƙwarai. Yanzu magana ga nika maka uwanmu. Abin game aka ce mata uwanmu tension 100 da wani abu shi, 120 da wani abu shi. Wallahi. Allah saka da alheri. Allah shi biya. Wallahi. Yanzu ma har yanzu uwanmu tana cewa yanzu yawon da ma'atta da ni yanzu ya ta yi shi. Sai in ta faɗa in ta mishi magana shi gaba kowa zaka shiga bakina ban da bara mai kama mi. Wallahi sarki ina maka godiya dan sa abin zaka ce yanzu ina jira abin zaka ce mini. Wallahi na gode. Iyana kuma yanzu in wanga ya kwanta wanga sai ya kwanta mai kwanan ga da dama yanzu wani tare suka yi. Wallahi sarki Allah shi biya sheka. Allah shi biya shi ka sarki. Na gode da abin da ka yi. Sai na ji abin za ka faɗo mini. Sarki kai mini addu'a in samu in walwale da ba su kan mutane in gane ka. Duk inda zan zuwa inda izinin Allah in zo in gane ka. Ko in kai uwata can ma a yi mata magani. Wallahi. Yau cikin mu yau in wanga gidan shi rikice gobe gidan wanga na rikice cikin ƙannena dukan mu. Amma sai in ga har yanzu uwanmu wallahi har yanzu. Wallahi ina godiya. Ni dai ina godiya. Kasuwanci na shi walwale. Ina haikan ga masu matsami. Allah shiga tsakanin shi sarki ka raba da miyagun ga. Ina godiya. Ka raba da miyagun ga masu min banna makiya azzalumai. Wallahi. Kasuwanci na ban san cikin abin nake ba wallahi makwabta. Kowa ke shi ta ganin laihina. Wallahi ina godiya sarki. Allah shi biya sheka. Sarki mai sawata Allah shi biya sheka. Wallahi wazar in kwano na ka tafi da shi ya ɓace mun ka gaza sai yanzu an ka gyara min.